Arewa wanted. Amarya. Yani lafiya kalau wallahi. Kwana da yawa. Wallahi lafiya. Lau kana nan wai wallahi ka boye kai ka ga inda kai fresh? Wallahi walto kai ka kuɗi. Rabona da an ganka fatin muna primary 6 ne ko yaushe. Wallahi yanzu ma leburanci zan wuce. Na kara me ne lafiya amma ne. Aiki zan wuce yanzu. Leburanci nake yi wallahi. Kana tare da ni kana leburanci? Kace kai ta warware ma. Tun yaushe matsala ta warware ban da wata damuwa. Kace na komai warke. cikin yanzu ka warke fa. Yanzu ban wai kan sama nan ba na. Kana cikin gida yanzu nan amma bari in shiga shaf in dauko mu. Ina za ka je yanzu? Yanzu zan je nan cikin gari ne in dawo. Okay, bari samun nan ba anan shaf in dauko wayan. Okay, so 070. Nasa. Okay, to ba yawa. Dan Allah ka kiran dai. Aha. Yawa Alhaji Ammar an yi ittifaki kan unguwa tun da farkon gida har zuwa nan babu wanda ya kaka biyan masu shara kuɗi. Allah ya babu. Kalkal muka mata ba inda muka fi sharewa irin nan. Ba ai nan ya fi sharewa ne. Ya ba fita da kyau. Ina zuwa to bari mu fito muku da kuɗi. Da Allah kai sai Allah. Da Allah ya yi na jiya. Ina zuwa. Me vengo coli ekelebe. Ekelebe. Me vengo coli ekelebe.